na hudu rashin sana'a. Duk mutumin da baya sana'a kuma yana da buƙatar da zai ci ya sha, to dole ya bi wasu hanyoyi marasa kyau wajen ci da sha din. In kana da sana'a shine kake da daraja. Ko itace kake zuwa kayyo ka ɗaure da igiya ka ɗora a baya, kafi gayin da za su zauna a inuwa wanda ba su da sana'a, kafi su daraja a wajen Allah. Wani mutum ya wuce, sahabbai suka ce ina ma jihadi za shi. Annabi ya ce in dai za shi sana'a ne, a cikin jihadi yake. Yana da ƙananan yara ko iyaye da yake ba su abinci, shi ma jihadi ake rubuta masa. Sai ga 'yan birni sun rena sana'a da aikin yi. Sai mutum ya zo daga ƙauye ya zo ya buɗe wajen shayi ko ya buɗe wajen sana'a, a hankali hankali sai ga ana ci masa bashin burodi da bota. Idan su ci bayi su gudu, ko a ci masa indomi a kibiya. Shi ya da ya sana'a yana nan sai ka ga ya dan sai fili ya gina gida, sai ga ya sai mota, sai kuma ga ana ya alhaji. Yasa za ka ga